yadda Rilwanu dan makocinmu ya ce ni. Labari yadda Rilwanu ya ce ni labari ne wanda zai daga muku hankali idan kuna jin sa. Wannan ne karan kaina da nake baku labari yanzu daga min hankali yake irin su sannan. Rilwanu dai kullum zaga in zan wuce akwai ina dawowa daga Islamiyya haka kuma in zan wuce dai zan fita sai in ga yana bina da ido da kallo. In ga yana bina da ido da kallo. To masha Allah. Ni ma dai sai in yi ta kallon sa idda yake kallo na in kalle sa in wuce. Wani lokaci na kawai da kai. Aje yanka muku story na kawo inda kuka fi bukata. Sai Rilwanu ya zo yi sallama da ni wata bayan magariba ba zan manta ba. Na fita zoren mu in ga wa yake sallama da ni sai na ga Rilwanu a tsaye. Da na ga Rilwanu a tsaye muka gaisa da shi na ce aya Rilwanu ina wani ya ce lafiya lafiya kalau kanwata ya kike lafiya lau. Muka so sai ce to kanwata ya kike ne zai mu kazance na matsoya don na ce muku zan ja muku zan bata muku lokacin. A ta ƙarshe dai ya nemi soyayya ta muka dai jone da shi. Da muka jone da shi ya ce ina burge shi waye ya mutu ya dawo. Muka jone da shi aje bayan sati ɗaya ba ɗau lokaci ba. Bayan sati ɗaya ko kuma in ce kwana 8 haka ya zo saboda lokacin da ya zo guri na da kwana 3 sai ya ce min zai tafiya sai muka jone ta waya. A wayar nan da muke yi a fira da ke da muke yi ana ya fara datsa min irin sun saduwa son in kusance shi yanayin yadda zan duka ji irin da magana dai muke ta yi wani lokaci ya tsako min batsa a ciki ya gaya min yadda yake ji a kaina zai so in ya dawo ya runguma ni zai so ya ji a ɗamin jikina yake kusa abin ka da shedan ni ma kawai ba sai na ji na san da musantun kafin na hankara ni ma ina mai da martani na kosa an ga ran da zai zo in runguma shi sai muka yi bayan ran da zai dawo bayan kwana 8 kenan da haɗuwar mu da shi sai ran da zai dawo kenan saboda bai fi kwanaki kaɗan yayi ba a can sai muka yi da shi zai zo bayan isha'i ne saboda bayan isha'i na san lokacin yan gidanmu zai iya cire kunya a rungume shi saboda yan gidanmu lokacin babu kowa saboda yayana lokacin ya tafi sabis babu kowa a gida lokacin da kani sai yan kannina saboda sai yayi na kuma da already sai riga da sun yi aure kawai ina zuwa zauren nan sai na ga ya wara min hannu kawai sai ba gani ba kamar zan ji kunya kamar ban zan ji ba na landuma cikin shi sun da ya rike ni kam ya fara shakan ƙanshin jikina yadda ya fara shakan ƙanshin jikina cikin fitan hayyace kawai sai na ga ya haɗa bakina da na sani kawai sai na rungume shi na fara shan baki shi muka fara sumbatan juna muka birkita kanmu a wurin nan ina gaya muku kafin na hankara ni fa baran gaya muku mun uzuri anan saboda kafin na hankara in ce waye na zuma hannu na cikin wandansa saboda ji ne wata abu tana ta tsokana ni kuma ji ne gindina yana ta tsitsit kamar tana bukatun wani abu kawai kafin na hankara na ce ta zuƙin sa na zurma hannu na cikin boxers ɗinsa ina wasa da joystick din shi kawai sai na ji bakin wata abubuwa tana fitowa na yi amfani da abin kawai ina wasa ina goga hannu na zuwa dawowa sai ba gashi mutumin ka kawai yana ta ihu a zaure ba ihu yake yi a zaure ya ce bibi na ki sha mun na ce a ba zan iya ba gida su ba ka rage muryarka sai ya rage muryarsa kun san me faru akwai wata dagali a cikin zauren nan sai ba ga shi Rilwanu ya kwantar da ni ƙasa ba ya baje gindina ina gaya muku capacity nan da sun fito ya saka bakinsa wayo Allah ya fara zuƙo min ita yana zuƙo min ita ina wayo ina kama kansa ina mulmulawa kun san babu wanda zai gaya muku daɗin sai wacce aka taɓa sha mata gwarin kuma ya dace da wanda ya iya shan gwarin kawai yana sha yana tsotsa yana rikita ni ina kama kansa kusan in kana kama kan shi nan kana lelaya ji kake kamar ka tura kan ya koma cikin gindin ka ya zauna yana yi ina wayo ina wallahi sai da na ji kawai karshen kawai gindina tana tsone ita kadai kawai ita kadai da kanta take kadawa
tana kaɗawa tana fat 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 irin tana bukatar a shige ta ɗan tana fat fat fat. Ina wayo don Allah na sallama maka komai ka ci ne don Allah. Sai ta kai ga estate ɗin da wato estate ɗin da ina ji ina so ya ci ni shi kuma yana ta jaman rai. A baya da irin mai zaƙin na a jikina ya zuge zaƙin na tire mishi bra na riƙe bra na a hannu. Kawai sai ba ga mutumin ka ba yana shan nonuwa na ya tada ni tsaye na miƙe ya manna ni jikin bangon nan kamar zai shiga da ni ma ji nake kamar na shiga jikin shi in huta. Yana shan baki na yana tsotsa ya saka hannunsa a cikin taurina yana lailaya mai ita. Ni kuma kun san Allah a lokacin ji nake kaman kawai babu inda nake ina wata duniya ne da kane shi sai shi. Na manta wai a gida muke, na manta ina muke, na manta wani yanayi muke. Kawai sai muka ji kamar za a shigo ya firgidik kowa kawai muka sassaita kanmu kawai. Lokacin kafin na duba agogo na ga karfe 8 da wani abu, ni da mun fito tun bayan isha na ga karfe 9 saura kaɗan. To ashe wani yaron makwabcin mu ne yake tsaya gaban gidan suna magana da wani zai wuce. Kawai sai na razana na ce ta kaɗa kan mu kun sa ranar ne muka fara. Aka kwana biyu ina so ya zo a waya ba yadda ban yi da shi ba yaki. Aka kwana biyu sai ya zo ya ƙara zuwa sai na ce mishi ya bari sai isha ɗan tagota already haka ranar ma still kun sa Allah ranar da zan fita still irin a bayan na saka amma babu komai ga jikina ko paint ban sa ba, babu komai ga jikina saboda yau na tsadakar kawai ne za a ci ne. Dole ne kawai mutumin nan ya shige ni saboda na ji abin da ban taba ji ba, na ga kayan arzikin da ban taba gani ba. Kawai ina fita ina zuwa na rangume shi kuma kun san me the funniest things din shi ne da na zo zan ranguma shi sai ya ca baya, da ya ca baya sai ce mishi me haka, sai na ce mishi me haka, sai dariya ya buɗa ni ya runguma ni. Kawai sai na fara kisan ɗin shi ina shan bakin shi ina tsotsa kawai na zuge zaɓen na buɗa ya fara ya matsa ni yana ya matsa ni a gurin ina ya matsa shi. Kawai mutumin ga shi ma fa ya kai geji a sai shi ma ɗan iskan ko ban zabe saka ba. Kawai ya zuke shi ya manna ni jikin bango ya dan saukar da wannan shi ƙasa ya manna ni jikin bango ya ɗauki kafana ya ɗora kamar zai kai kafaɗarsa bai kai kafaɗarsa ba ya ɗan ɗaga na lankusa kafana ya zira min zalmalolo wayyo Allah na yana kukkuka min kafin ya shige ni ba yana kukkuka min ita na ƙara boɗa mai kafana yana kukkuka min ina washi wayyo ka ci me yasa kake min haka ina kuka da hawaye na. Ya shigar min da shi a hankali na ce washi ce zafi, na ce zafi. Ya ce to ki tsaya da kin ji zafi gaba daɗi za ki ci, na ce ya shigar da ni ya shigar a hankali ya shigar ina a hankali bebe wayo daɗi wayo zafi haka dai na ma rasa wanne ne ciki saboda irin wasan da ya min sai a hakan ya mannu da ni ya shigar da kai shi ciki duka ina jin zafi amma me ya haɗa bakin mu ya ɗauki hannunsa yana wasa da ɗan tsakanin haka a hankali yana ci yana manno da ni yana tura min bora wayo zafi ya ce ki daure gobe daɗi zaki ci wayo muna ta yi a kare ci ne ya buɗa ni. Bari in gaya muku ko san me ya faru ba mu kai sati biyu ba bawan Allah na yi min halarci ya aure ni saboda shi ya ji zuman da ba zai iya rabuwa da ni ba. Hankaltan da Ubangiji ya mana muka gane cewa zina muke yi ba to goma mu yi shi da auren mu. To alhamdulillah har yanzu da nake baku labari ban fuskanci wulakanci gurin shi ba, amma shawaran da zan ba yar uwata kai ki je ki ba da kanki ki ce ke ma zaki samu gatan da na samu saboda Rilwani ya ci ni kuma ya aure ni kuma bai wulakanta ni ba saboda ya san kullun gane da shi a waya shi ya fara buɗa ni bai yi tunanin cewa kuma wani ya ci ni ba. To kun ga haka babu zargi tsakanin mu
zargi kuma bai taba shiga tsakanin mu ba. To ina roƙon maza da kuka lalata ƴaƴan mutane kun tabbata ku je ku aure su, ku daina cewa wai zargi menene kuma wallahi saduwa kafin aure ba abu bane mai kyau, ku cire shi ga rayuwar ku baki daya, ba abu bane mai kyau saboda yana kawo su zarge shake amma ne gaskiya ba shiga cikin wannan yanayi ba. Don haka na bar ku lafiya kun ji, na gode sosai. Wannan